hadisi na gaba wanda zamu tsaya a kansa mai yiwa shine hadisi na 10 ko al-hadith al-akhir an abi hurairah radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له أو نقول فأنى يستجاب لذلك. وانا حديثي عن كيف لك أبو هريرة yace qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah da mutum Allah tabbata gare shi yace inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba lalle Allah ta'ala tayyib ne ma'ana sarkakakke ne abinda ake nufi da sarkakakke ma'ana kamili ne cikin siffofinsa babu tawaya ko na kasa tare da shi subhanahu wa ta'ala dukkan wani dangi na tawaya Allah ya sarkaka gabirin dukkan dangi na kamala Allah ya siffanta da wannan dukkan siffar da ke nuna kamala to Allah shi ke da mafi cikar wannan siffar ilimi kaga kamala ne to Allah shi fi kowa ilimi karfi kamala ne Allah shi fi kowa karfi adalci kamala ne Allah shi fi kowa adalci a banka shi fi kowa adalci dukkan abin da yake kamala ne to Allah ya siffanta da wannan abin mafi cikar siffa dukkan abin da yake tawaya ne kuwa ubangiji ya ne santa gabarin wannan abin shi ne ma'ana tayyib wala yaqbalu illa tayyiba ko baya karban abu sai tsarkakakke dukkan aiki ubangiji baya karban shi sai in aikin ne ya zama tsarkakakke idan an ce ma aiki tsarkakakke shine aikin da ya cika sharuɗan da shari'a ta gindaya a kansa aikin da aka dogara akan Qur'ani da hadisi dangane da tabbatuwarsa وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين الله يا أمرت من مني دائرين أبن دي أمرت من ذني دشي فقال تعالى الله مدوكي يفعل لوكة ديكي أمرت من ذني يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا أكتي يا أيها الرسل يا من ذني كلوا من الطيبات كتير جدادا دن الأمر سوني تركاك وعملوا صالحا كما ku yi aiki na gari wa qala ta'ala Allah kuma ya faɗa lokacin da yake umarni ga mummunai ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum ya ku waɗanda suka yi imani ku ci min tayyibati ma razaqnakum daga dadadan al'amuran da muka wato ainihin halatta muku su muka arzuta ku da su washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun ku yi godiya ga Allah bisa ga abin da ya arzuta ku da shi na tayyibat in dai kun kasance masu bauta zuwa gare shi a nan gurin kaga Allah ya ce wa manzanni kulu min at-tayyibat ya ce da mummunai kulu min tayyibati ma razaqnakum irin abin da Allah ya kallafa wa manzanni sai lalle sai haka ya dorawa wato ainihin mummunai bayan sa mummunai cewa dai su nemi tayyib kar su nemi dangin tayyib wato kishiyan tayyib wanda shine khabith thumma zakara ar-rajula wato bayan annabi ya faɗi wancan yanzu wannan yana nuna mana dukkan abin da mutum zai yi yake son ya zama karɓaɓɓe Allah ya karɓa ya zanto wannan abin tayyib ne wato tsarkakakke ne halattacce ne ya cika sharɗin da shari'a take bukata kowace irin ibada sai ta cika wannan idan ibada za a yi ta da dukiya ya zanto dukiyar da aka yi wannan ibadar da ita dukiya ce ta halal ba dukiya ce da aka same ta ta hanyar magudi ba in za ka yi masallaci in za ka yi makaranta in za ka je haji ko umara ko za ka biya wa wani ya je ya zanto dukiya ce ta halal da guminka ka samu ta hanyar fatauci ta hanyar kasuwanci ko mutuwa aka bar maka a gidanku sai ka sarrafa ta wannan tasarrufin ya halatta kana kuma da lada akai don inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban amma in dukiya da kace ta magudi ce ta haramun ce ta kwace ce ko ta sata ce ko ta sama da fadi ka same ta ta ga wannan ka same ta
ka bayar da kujera 100 ko miliyan ka bayar ba ka da lada a wajen Allah. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ko kai ka ɗauki kuɗin sata ka je kai aikin haji ko ka je kai umara ba za a karɓa maka ba, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Saboda haka wajibi ne mutum ya nemi halal cikin dukkan abin da zai ya bayar da tayyib kuma shi da dukiyar halal. Haka kuma ta iya yiwa abin naka na halal ne sai dai baya da nagarta sai ka ɗauka ka bayar sadaka. Allah baya son irin wannan sadakar. Abinci ya lalace sai ka ɗauka ka bayar sadaka, ka fuskance shinkafa, ka fuskance masara, ka fuskance gero a sto, ya fara lalacewa sai da ko ka kai shi kasuwa ba zai kima ba zai daraja ba, a nan gurin sai sadaka sai zuciyar sadaka ta zo da imani kake rarraba a makauta. wannan Allah ba zai saurare ka ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. da haka ya faɗa a wata ayar yace ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi sai wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna. kar ku dauki abu lalatacce ku ce a cikin sa ne za ku bayar sadaka, za ku bayar kyauta, za ku ciyar. walastum bi akhidhihi, inda ku aka ba kuka biyo layi ana bayar da sadakar wannan abun, ku ba za ku karba ba illa an tughmidu fihi, sai kun rinsa ido ba ku so. to kar ku dauki irin wannan abun ku ci za ku bayar, Allah ba zai saurare ku. bayan Allah na gari ai wa yutsi mun ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, abu daddada suna so za su bayar. riga ba sai ta mutu gaba ɗaya ba ta kode har an manta farashi ko ruwan tsorowa ce sannan su za su bayar. a'a suna cikin jin daɗin ado da ita, su ma sai su ɗauka su ba wani shi ma ya ji ado, ya ji daɗin ado da ita. abinci ne da kyansa haka za su ɗauka su bayar ga wani. duk abin da za su bayar dai mai kyau za su bayar ba lalatacce ba. ثم ذكر الرجل, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum yutilu safara da yake tsawaita tafiya. wasu malaman su ce tafiyar aikin haji, wasu malaman su ce tafiyar umara, wasu ka ce a yana dai cikin tafiyar da take ta da'a ce. ma'ana wannan mutum yana tsawaita tafiya, yana cikin doguwar tafiya kuma tafiyar ta danganci da'a ga Allah ta'ala, kuma ga halinsa ash'afa aghbara. idan an ce ash'afa wato mutumin da yake gashin kansa din ya ture da juna, bai ma samu ya taje gashin kansa din ya kukkulle saboda halin tafiya, bai samu sukuni da kwanciyar hankalin ma da zai gyara gashin kansa ba. aghbara ko mutumin duk yayi datti yayi kura, gashin kansa da kura, tufafinsa da kura, gashin kansa da abu murde, shine ash'afa aghbara. yamuddu yadayhi ila sama'i, yana mika hannayensa biyu zuwa ga sama, yana cewa ya rabbi ya rabbi, amma kuma wa mat'amuhu haram, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haram, abincinsa haramun ne, wa malbasuhu haram, tufafinsa haram ne, wa ghudhiya bil haram, an ciyar da shi haram tun yana yaro. aka ce fa anna yustajabu lahu, annabi ce ta yaya za a ansa masa addu'arsa? ba za a ansa masa ba. mutumin da wannan ya zama halinsa ba za a saurare shi wajen ansa masa addu'arsa. ku duba dukkan sharaɗin da ake bukata addu'a a yi ta a karɓa ya cika. ga shi dai musafir ne, ana ansa addu'ar da mutumin da yake musafir matafi, saboda haka lokacin tafiya hali ne na ansa addu'ar mutum. ga shi kuma ashi asa agbara wanda ke nuna cikin wahala, al-muttar ne amma yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yajalikum khulafa al-ard. duk mutumin da ke cikin halin tsanani yana cikin halin da in yayi addu'a ana sa ran Allah ya karba. dan Allah sai fa inna ma al-usri yusra, inna ma al-usri yusra. kaga an faɗi al-usru so biyu, an faɗi al-yusru kuma so nawa? so biyu. fa inna ma al-usri yusra, inna ma al-usri yusra. al-usr shine tsanani, yusr kuma me sauki. to kun ga al-usr sai aka ambace shi da alif da lam, yusr kuma aka ambace shi me ba alif da lam. to sai mu koma kan kaida, suka ce an-nakiratu idza takarrarat,
النكرة إذا تكررت ليست الأولى هي الثانية وليست الثانية هي الأولى. أما المعرفة إذا تكررت فإن الثانية هي نفس الأولى. lokacin da duk aka maimaita kalma mai alif da lam sau biyu to ɗaya ce dai ta farkon ita ce ta biyu ta biyun kuma ita ce ta farkon. amma lokacin da duk kalma ba ta da alif da lam an tsuraita ta daga alif da lam aka maimaita ta sau biyu to ta farkon daban ta biyun daban. shi yasa suke cewa a nan gurin sauki biyu ne tsanani ɗaya wa zai rinjaye wani. sauki biyu tsanani ɗaya tsananin guda ɗaya ne. inna ma'al usri yusra inna ma'al usri al-usr na farko shine al-usr na biyu amma yusran na farko daban yusran na biyu daban sai ya zanto sauki biyu tsanani daya. ai sarkin yawa ko ya fi sarkin karfi. wannan duk annun rahmar ubangiji subhanahu wa ta'ala. kaga mutumin da ke cikin tsanani kenan ana fara mai samun sauki ya zo musu da wuri, samun sa'ida ya zo masa da wuri. gashi ashi asa a gabara ya muddu ya dahi ila sama, yayi iltizami da wani ladabi cikin ladubban addu'a shine mutum ya daga hannunsa zuwa ga sama. hadisai kusan tawaturi suka yi daga annabi cewa idan annabi yana addu'a yana daga hannun sama, amma in ya gama addu'a kuma saukewa yake baya shafawa a fuska. gashi kuma ya tabbatar ma Allah rububiyarsa bai hada Allah da kowa ba dan yana cewa me ya rabbi ya rabbi, yana tabbatar ma Allah rububiyarsa, imani da cewa ba wanda zai cire shi daga wannan abin sai Allah, dan haka bai hada shi da wani ba. sabar tauhidi duk ta kama amma bai kawo cikas aka ki karba addu'a sa. abin da ya biyo baya wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram. ba dan addu'a ce bai karanta daidai ya karanta daidai, ba dan bai daga hannu ba ya daga hannu, ba dan bai cancanta ba a'a ya cancanta tun da cikin sanni, amma me ya kawo masa cikas. ashrutu kulluha mutawaffira lakin ja almani. karka sun cika amma sai aka samu mani wani abin da ke hanawa. kamar mutum ne ya cancanci cin gado ta kowace fuska sai wani abu ya zo ya hana shi cin gado. misali akwai dangantaka tsakanin shi da mamaci kuma lalle mamacin ya mutu wannan na da rai, kaga dukkan sharuɗin da ake bukata sun cika, wannan musulmi ne wannan musulmi ne, amma sai muka bincika sai mu ga wannan dan ya kashe mahaifinsa, kaga ba za mu ba shi gado batun da shi yayi me. a nan gurin tawaffarat shurutu lakin ja almani allazi yamna'uhu min al-irth. abinda ko muke bukata ta tawaffar al-mawani wa ta tawaffar shurut wa tantafi al-mawani. to a nan gurin man tafatil mawani fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a yi wato ainihin an samu ta addu'arsa. to kaga wannan na nuna mana yunkurin neman halal a cikin dukkanin al'amuran. in za mu yi tufafi ya zanto halal, haka in za mu ci ya zanto abin da za mu ci dangi ne na halal ba dangi na haram, domin dukkan inda haramun take ba ta da albarka. halal ita ce mai albarka, halal ita ce za ka ci ka kwanta lafiya. haram to idan ka ci ko ba ta tashi a nan ba za ta tashi a can. saboda haka ya kamata mutum ya kiyaye wannan. qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kasratul khabith. ai halal da haram ba su zama daya, ko da yawan haramun din nan ya burge ka manta da shi ka nemi inda halal take. abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. a sannan hankali to misali mana in mutum din ba kusa da kai ko kuma yana wani gari ya zai a iya karantar da shi a lokaci da ko kuma ya yana cewa idan mutum ya zo musulunta an ce a bashi kalmar shahada sannan kuma sauran hukunce a bashi a hankali. yace to idan mutum ya zo daga wani gari ne kuma zai koma fashi ma haka za a yi. abin da yake wajibi a irin wannan hali wato gare shi da ya musulunta a kwadaitar da shi ya zauna ko da sati ɗaya ne ko sati biyu don ya fahimci wani abu na addininsa. ya zanto ko musulmai suna da wani shiri na karban bakuncinsa na wannan sati ɗayan ko biyun, ya karanci abin da zai karanta, sannan kuma a taimaka masa da littattafai da kasa da ya koma garin su ko karkaransu. idan sun yi yawa kuma to wajibi ne na al'ummar musulmai
a samu wata tawaga ta jama'a ko wani kwamiti na taimakekeniya na jama'a da zai ɗauki nauyin wani malami da za a kai musu a ajiye shi a garin su ya rinka karantar da su addini. Wannan yana cikin ayyuka na alkhairi da wato muke yin sakaci a kansu ba ma yin su. Saboda haka wannan dai sai a kwadaitar da shi ya tsaya ba gaggawa ki ba, in ya koma mai zai yi ba ya da abin da zai da yafi musulunci. Lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallam da yawa daga cikin mutanen ƙauye sukan zo wurin shi su musulunta, in sun musulunta kuma annabi ya ce su zauna sati ɗaya sati biyu sun karanci wani abu na addini sannan ya ce to ku tashi ku koma garin ku. Saboda haka ya kamata a yi. Mai tambaya na biyu malam yana tambaya cewa shin akwai wanka a bayan shigan musulunci bayan mutum ya karbi kalmar shahada? Wannan malamai sun yi sabani, shin mutumin da ya shiga musulunci zai yi wanka ko ba zai yi wanka ba, ma'ana wajibcin wankan ko rashin wajibcin sa. Akwai maganganu na malamai, waɗansu suna ganin ba wajibi bane sai ya yi wanka, domin idan sabanin kuma sun gina shi ne akan shi wannan wankan da zai yi na menene. Idan mun ce wanka ne da ake yin sa saboda shiga musulunci, to shikenan wannan idan akwai dalilin da ya tabbatar da haka sai a yi shi. Idan mun ce wanka ne na saboda kila da kafin ya shiga musulunci ya taba kusantar mace kuma bai wankan janaba ba, yanzu wankan janaba ne, to wannan sai a ce to ai in har kuka ce wankan janaba ne, ai musulunci ya kankare dukkan wata barnar da kai kafin ta. Akwai abin da ya fi komai illa, ya fi janaba illa, shine ne shirka da yake kai. Yanzu kalmar shahada ta kankare wannan sai ta kyale janaba. Kalmar shahada ta kankare waccan janabar ta da, yanzu sai in ya sake wata sabuwa sannan zai wanka. Amma idan an ce na shiga ne saboda shigarsa musulunci zai wanka, to wannan sai a ce wannan akwai dalilin sa daban da su masu ba da fatawa akan haka suke dogara da shi. Daga ciki akwai hadisin Sumama ibn Usal wanda asalin hadisin yana cikin Bukhari, wanda bayan ya musulunta ya yi wanka, ko kafin ya musulunta ma ya zo gaban annabi sai da ya wanka sannan ya musulunta ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Takaice yin wanka din yana da muhimmanci kwarai da gaske, nasoshi na dalili suna nuna haka, nasoshin shari'a na hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai tambaya na gaba malam yana tambaya cewa mutum ne yana kasuwa sai ya zo ya cire zakka, to malam in zai cire zakkan nan zai ce a farashin da yake sai da ko kuma da farashin da ya siya zai cire zakkan nan? Idan mutum ya zo yana da haja da zai sayar ta kasuwanci bai riga ya sayar da ita ba, to dama zai lissafin kudin wannan hajar ko farashin wannan kayan nasa a halin yanzu da tsabar kudin da ke wurin sai fitar masa da zakka. To a irin nan gurin ba wai farashin da ya saya ba zai kula, farashin da ake sayar da wannan hajar a yau inda za a sayar da wannan hajar a kasuwa akan farashi nawa ake sayanta, a wannan farashin na yau zai sayar da ita, wanda shine farashin ta na kasuwa, ba a farashin da ya saya ba kuma a farashin gobe ba. A nan gurin kila mutum ya ga cewa to ai shi ya fi so da a ce ya sayar a farashin da ya saya na da, ba haka bane ba. Kullum farashin yau shi ake hukunta ka da shi ba na jiya ba. Dalili a nan gurin akwai lokacin da ya zanto farashin yau din ka ga cewa kai ya ci maka wani abu mai yawa kenan, akwai lokacin da farashin yau din zai zanto taimakon ka akai. Ina fata kun fahimta, dan ka iya sayan kaya kaza kuma ya zanto sun zo sun faɗi, ka iya sayan kaya kaza kuma ya zanto sun tashi da yawa. To dan saboda haka kullum farashin yau din shi ake kallo, kuma ta iya farashin yau ya fi dacewa da kai, dan baka san gobe kila kayan su faɗi ko kuma su karu. Idan sun karu kaga dai cin riban ka ne, saboda yau ka fitar akan farashin su na kasuwa na yau, wato ainihin naira 10 misali, wajen gobe zuwa jibi ko sati ɗaya mai zuwa sun zama 15. Za mu ce dole sai ka fitar da wannan 5 din? Ba za mu ce sai ka fitar da 5 ba. Haka kuma yan faduwa ne sun dawo naira 8, ba za mu ce kuma ai wannan bibi ya faɗo a kanka ba. Don haka farashin yau dai shi mutum zai lura da shi. Mai tambaya na gaba malam yana cewa mace ne ta ba da wuce kan cewa in ta rasu a bai wa ɗanta kuɗin da dukin da ta bari, kuma in ba a samu ɗan nan ba a zuba bai timalin gwamnati. Da malam da faɗin wannan bata daɗe ba sai ta rasu ta bar dukiya kamar 19,000 da 'yar kaya da su a tumfa da sauransu. A gane da haka kuma akwai ɗan ruka a wurinta, da ta rasu ba a samu ɗan nan ba
to malam za a iya ba dan rukun nan kuɗin ko kuma a zuba baitul malin gwamnati kamar yadda ta ba da wasiya? Farko dai maganar wasiya cewa idan ta mutu a baiwa danta kaza, wanda yake da gadon ka baka ba da wasiya cewa a bashi dan shi yana da rabonsa na gado. Ka'idan musulunci kenan, la wasiyata li waris. Duk mutumin da yake magaji ne ba a yin wasiya a ce a bashi kaza, dan ko baka faɗa ba ubangiji ya riga ya raba da shi, ya kasafta masa abin da yake shine rabonsa. To amma ita wannan da ta faɗa yanzu ba wai wasiyar ta kawai za mu kalla ba, in dai ta mutu tana da ɗa sai mu nemi ɗan ina yake, ɗaya ne ko biyu ne, mu ba su gado gwargwadon yadda shari'ar musulunci ta nuna a raba gado. Idan ɗa ne guda ɗaya namiji to dama zai cinye dukiya ne gaba ɗaya ko nawa ce, baya bukatan ya raba shi da wani idan shi kaɗai ne ta bari cikin magada ba ta bar kowa ba misali. Idan kuma ya kasance ɗan yana nan da rai amma ba mu san inda yake ba, ya shiga harkokinsa na duniya yana wani garin da ba mu san inda yake ba, to wannan za a tsaya sauraron sa har ya zuwa lokacin da zai dawo, dan saboda kar mu je mu raba gado ko mu bayar da gado mu sarrafa shi ta wani wuri daga baya kuma yaron ya dawo. Idan yaron ya dawo sai ya zanto rigima, to don haka shari'a take cewa a yi jira har ya zuwa lokacin da zai dawo. Wajen tantance iya lokacin da za a jirace shi, wannan kuma malamai sun yi maganganu daban-daban, wato dangane da tsawon lokacin da ya kamata a yanka masa, wato shekara nawa ne, menene da ka'idojin da za a bi. Shi yasa irin wannan matsaloli ba a son a kyale su a hannun ɗaiɗaikun mutane, an fi so ne a tabbatar da su a kotu na musulunci, yan harafu kotun musulunci, saboda gudun wato kaucewa kowace irin rigima da ka iya tasowa. Amma ɗan riko da yake hannunta baya cin gado, wato ɗan riko ba a bashi gado domin ba ɗanta bane ba na cikinta, sai fa in yana iya cin gado da wata dangantaka da ke tsakaninsu ko da ba ita ta haife shi ba, irin dangantaka ko kusancin da zai iya sa ci gado, to in an bincika wannan sai a bashi rabin da ya kamata a bashi. Ina bai kimali yake ba za a sa a bai kimalin gwamnati ba, domin bai kimalin gwamnati ba na musulmi ne kadai ba, ko musulmai da kafirai. Na kuma tambaya ta karshe malam, mai tambaya na cewa jiya ka yi bayani akan ajiye kuɗi a banki ko kuma aiki a banki. Malam to shi ne yace yana ajiye kuɗin shi a banki ba don komai ba don saboda gudun barayi da sauransu. To malam ya zo ɗaukar kuɗi kuma shi baya son interest da sauransu bai, to shin ya halatta malam ya ajiye wannan kuɗin ko kuma dai ya tunda ba a ɗaukar interest? Wannan tambayar mun sha an saka. Abinda muka yi magana a kan jiya ba a kan ajiyar banki ba ne muka yi magana, mun yi magana a kan karɓar bashi ne a banki, ba kuma a banki ba, karɓar bashi a dukkan wata cibiya da za ta bayar da ruwa ko ta baka bashi da ruwa muka ce bai halatta ba. Wannan ne ya haifar har muka yi maganar mu ta zo ta shafi shi banki din kansa ko kuma aiki a cikinsa. Muka ce hadarin da ke kunshe cikin aiki a cikin bankin da ke mu'amala da riba, Allah kalli za a sa mutum ya rubuta wannan bashi ga duk wanda ya karba, mutum ɗaya ne, gwamnati ce, kamfani ne, ko waye dai, wato ma'aikaci ne zai rubuta tare da sharɗin ruwan da aka yi zai rinka karuwa a kai. To wannan rubutun shi ne muka ce yana ɗaya daga cikin abin da annabi ya saukar da la'ana a kai. Mu'amalar da aka kulla ta tare bai kasance mutum ya zama shaida a kai ko ya zama marubuci a kai ko shi ne wanda za a bai wa riba din, duk wannan la'anta ta zuwa kansu. Muka ce to wannan yana ɗaya daga cikin ababen da waɗansu malamai suke karfafa magana dangane da abin da ya shafi mu'amala ta banki na yau. Da haka wajibi ne al'ummar musulmai a rinka tunanin yadda za a kawo gyara. Dukiya dai dole sai da ita rayuwa za ta ci. Almalu shine asabul hayati, kashin bayan rayuwa ke. Mu'amalar dukiya kuma Yahudawa sun yi yunkuri cewa su ga sun gurɓata ta zama duk da riba don su sanya kowa a ciki, saboda yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya la'anci Yahudu da shi a kan riba, sai san jaya za su jefa duniya a ciki don kowa la'anta ta shafe shi. Dan ya ce wa akhdhihim riba wa qadluhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Yana daga cikin abin da Allah ya fushi da su shine akhdhihim riba, karban riba da suke, wa qadluhu anhu